there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Assalamu alaikum. Bayan kai subscribe ka kuma danna ƙararrawa, mu shiga cikin bidiyon yadda zamu nuna muku yadda zaka yi download din application din da zaka kalli ball live a wayarka. Zaka shiga Play Store kamar haka, sai ka rubuta live football TV. A shirya kamar yadda zamu rubuta shi haka TV. Ko da ke ba ma sai mun rubuta TV, ko da ke TV din ne gashi nan dai. Bayan ka rubuta za su nuno maka application da yawa, sai ka zaɓi wannan guda ɗayan nan. Bayan ka ɗauki wannan sai ka yi install ɗin shi, ko da ke mun riga mun yi install ɗin shi, sai ka danna open. Ko da ke bari mu fita dai, sai mu shiga application ɗin kamar haka. Bayan ya buɗe haka gashi zai nuna maka Portugal, gashi nan Italiya, wannan France League, duk gashi nan dai da aga sosai. Gashi kowane wasanni, bari mu shiga championship ɗin su ma magani. Blackburn, Cardiff da kuma Reading, Watford, Norwich, Derby County, duk gasu wasanni nan. Zuwa Italiya, bari mu ɗan leƙa Italiya ɗin ma shi ma muga akwai wasa da na san za su yi wasa su ma yau. To bari dai muga, ko da ke waɗan ma ka ɗauke. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.